wata matsala ce akan aminiyarki. Shin ko sai na fita da kaina da aiki da kammala? Wannan project din mu da kan bai ka fita ba. Alaikum da shara sabon wannan ban sirri ga wanda muke neman ne kashe autan nan. Waye wannan mutum da naga alama yana kwance a waje? Ina rayuwa ne dalilin mutum ɗaya wanda yake son ganin farin ciki na, wanda baya ƙaunan ya ga hawaye na. Yau kuma gashi zai mutu ya bar ni. Shi yasa na ɗau aniyan gwanda in mutu in iya jura ganin gawan shi ba. Burina shine ta samu farin ciki. Daga babu zancen soyayya. Tabbatar mun baki da hankali ya shi. Idan ne abin da zai cutar da zuciyarki ko ta Jamila ban yi muku adalci ba. Na saki ki saki ɗaya. Wato dan tsabar rashin mutunci irin naki sai da kika sa Mansur ya sake ki? Dan baki da mutunci ko? Ciwon zuciya? Kurfa. Tabbas. Cikin ɗan nawa? Duk likitan da yi wannan aiki. Wato yanzu dai mutanen kirki a duniya nan sun ƙare. Sai na ɗaure shi a ƙasar. Da talaka da mai arziki da Allah ne yake halittar su. Ke wace ɗin mahaukaciya ce? Ba ni ba kai daga yau kar ka ƙara zuwa gidanmu ka wuce ka fita mana daga gidan. Da hali dai a filin yake ke tallafi ko ba lallai sai musu ba. Ya dai. Za ka iya. Ko da hakan zai zama shine ajalinta. Kamata a yi auren sirri a tsakaninsu. Wai ni a ce ni matan aure ce. Ni ne haka din. To tabbas da ai gawa biyu. Ni ma mutuwa zan yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamila ta ce ba za ta aure ni ba ta rabu da ni har abada. Me yasa kaddara za ta mun haka? Me yasa ba za ta dauke ni ta bari ba? Auren sirri. Wannan project din mu da kan bai ka fita. A bisa jawaban da amanar dan ku gabatar ma wannan kotu, zaka gane cewa ba su da kwararren hujja na cewa auta ya mahir gidan malam Dauko ne. Da duk arzikin da yake cikin gidan nan, ilimi da bin iyaye da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka kafa shi. Ko ke fa kin ga yanda kika yi kyau kuwa? Yau za a jashi. Kun aiho ku taimaka, kin haifi ɗa ka haifi ɗa, dan dai sun zo su agaza, gashi sun zo su wahala, gashi sun zo ka sha wuya. Dokta! Wani ayi sakarci ne da tabbanci wanda ke kankanwar yarinya ita cancanta ta wani baka make ba. Kuma akwai mai kuɗi a kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. Kayya kake yi, yata na ba ta tarbiya. Ki rufa mana baki. Inda kin san Allah ya ki wajen fati ne. Har idan ina raye a matsayina loya a ƙasar nan, babu mai take mahakinka. Kin san me kika yi kuwa? Kisa ba kika yi ba. Wayo Allah na shiga uku. Kin shiga uku ko na shiga uku? Wallahi ba zan bashi tun da ya sa ƙaryan da kika musu da niyyar zuwa gurin biki kika je gurin fati ko kuwa taimaka wa kawaye da gatar rushe tarbiyyar da iyayen ki suka ji masu. A cikin
rashin mutunci yanzu ka sake biyo na ba za ka bane ka tuce ni. Inspector Bala jami'in dan sanda wanda ya kware da bincike don gano masu laifi. Rayyan, menene musabbabin wannan masifar ne? Daga taimako? Malam, ka bar nan kofar gidan na ce maka. Ka bar nan mana! In ga mutum ya tashi wuf haka, dole ka birkice. Allah ya sa da ya kalau ne. Muhammad, wallahi kuskure aka samu ba ni na kashe shi. A kowane birni da sarauniya kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka kuma akwai mai kuɗi. A kowane birni da tallaka kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma ko. Daren wuya na sha azaba. Daren wuya na sha azaba. Daren wuya. A kowane birni da sarauniya kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka kuma akwai mai kuɗi. A kowane birni da tallaka kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma ko. Daren wuya na sha azaba. Daren wuya na sha azaba. Daren wuya na je ni na taimaka, na sha azaba. Daren wuya na je ni na agaza, na sha azaba. Daren wuya. Hello? Na gani. Ziya? Yawwa, to sauraron bishi a hankali duk inda ya bi. Likita, ina kuma za ka kawo barar Allah cikin wannan yanayi kana ƙwarin ka tafi ka bata. Likita, ina da wani assignment ne yanzu nan zan dawo. Gaskiya bayar Allah nan ta zubar da jini da yawa. Kai maza ka je ka suwo innan magungunan tana buƙatan jini. Karar ka damu likita, a samu wani ya je yi wannan aikin. Ko nawa ne idan na dawo zan biya. Kaji ko tsauri nake yi. Batun ce ta rai ake yi ba. Kai tunani in ba ƙara mata jini ba za ta iya rasa rayuwanta a kowane irin lokaci. Kai tunani.
likita. Ka kwantar da hankalinka. Za ta samu lafiya. Kwantar da hankalinka. Likita, yanzu me yake damun ta? Duka alamu akwai abin da yake damunta. Shi yasa ma har ka bige ta. Amma da sauki dai. Wanda hasarin kuma akwai wani abu da yake damunta? To mu bari ta farka. In ta dawo cikin hayyacinta shi ne mu je da hukunta. In dai haka ne, duk me yake damunta na ba da alkawari zan magance mata. So sa ina rayuwa ne dalilin mutum ɗaya wanda yake son ganin farin ciki na, wanda baya ƙaunan ya ga hawaye na. Yau kuma gashi zai mutu ya bar ni. Shi yasa na ɗau aniyan gwanda in mutu in ya jura ganin gawan shi ba. Burina shine ta samu farin ciki. Da babu zancen soyayya. Tabbatar mun baki da hankali ya shi. Idan ne abin da zai cutar da zuciyarki ko ta Jamila ban yi muku adalci ba. Na saki ki saki ɗaya. Wato dan tsabar rashin mutunci irin naki sai da kika sa Mansur ya sake ki? Dan baki da mutunci ko? Ciwon zuciya? Tabbas. Jikin ɗan nawa? Duk likitan da yi wannan aiki. Wato yanzu dai mutanen kirki a duniya nan sun ƙare. Sai na ɗaure shi a ƙasar. Da talaka da mai arziki da Allah ne yake halittar su. Ke wace ɗin mahaukaciya ce? Ba ni ba kai daga yau kar ka ƙara zuwa gidanmu ka wuce ka fita mana daga gida. Hali dai a filin yankin ke tallafi ko ba lallai sai musu ba. Ya dai? Za ka iya. Ko da hakan zai zama shine ajalinta. Kamata a yi auren sirri a tsakaninsu. Wai ni a ce ni matan aure ce. Ni ne haka. To tabbas da ai gawa biyu. Ni ma mutuwa zan yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamila ta ce ba za ta aure ni ba ta rabu da na hana ba. Me yasa kaddara za ta